samu na zo a kan kari ba a wannan taron amma ya zama dole ne. To jama'a mun yi farin ciki matuƙa samun zuwan ku wannan taron namu saboda soyayya da ƙauna wacce ke tare da mu wacce muke wa Nasiru Soja wanda muke wa lakabi da jirgin talakawa. Ku yi haƙuri duk da ban faɗa maka sunana ba, sunana Al-Amin Adam ɗan malikin Power Abuja. So ina muku barka da zuwa kuma ina son in tabbatar muku da cewa soyayya da ku da Nasiru Soja ba za ta taɓa faɗuwa a banza ba saboda shi mutum ne wanda ya san halacci, mutum ne nagari mai kishin talakawa. An sha yin rigimar filaye wanda suke da tarin ɗumbin yawa a jegun sai ɗauki filinsa kyauta ya canja wa wani saboda soyayya don mutane su zauna lafiya. To me yin wannan kuma zai iya duniya kuma muna farin ciki da Allah maɗaukakin sarki ya sa ya dawo muna cikin ƙoshin lafiya. Mahasada suka kasa bacci, masoya muna ta mana har zuwa ranar ita yau. Ba zan cika dogon bayani ba, ina wa kuwa fatan alkhairi da Allah goma da shi gidan lafiya a madadin sarkin Power Abuja Alhaji Bashir.